To fa rigima sabuwa. Yanzu nan muka samu rahoto dangane da wannan babbar jarumar TikTok wato wacce aka fi sani da wato Mirja Kunya, inda in ba ku manta ba akwai kisa-kisai daban-daban akan su, inda sai da ta taba wato fuskarta zuwa gidan maza wato akan wannan barkwanci da take ko kuma akan wannan shirme da take wato a bangaren TikTok. Akwai hukuma mai zaman kanta inda ta kama ta hukunta ta ba don komai ba sai don shahancin da take yi wato a cikin wato TikTok, inda kuma ya tabbatar da cewa babu abin da take samu a cikin wannan wato babban shiri da take yi na TikTok sai wahala da tambadanci, inda wasu da yawa suka tabbatar da cewa wato shashanci take ba don komai ba sai don wato TikTok babu abin da suke biyanta. Inda wasu kuma suka tabbatar da cewa banda shirme ya kamata a ce ta san da cewa ita fa ta riga ta girma, kuma ya kamata a ce ta san da cewa ita fa ba yarinya bace, domin me ai ta riga ta baiwa shekara 30 baya, domin ko ba komai 'ya'yanta guda biyu ne kuma 'ya'yanta na cikinta waɗanda ta haifa da aure. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan fotuna da kuke gani kamar haka fotuna ne waɗanda aka wallafa su a lokacin da ɗanta ya gama wato karatunsa na secondary school. Amma wannan baiwa Allah mai suna Mirja Ibrahim Kunya wato ta bi shi har zuwa cikin makaranta, ta dinga wasa da shi, inda ta dinga tsalle-tsalle tare da yara, ta dinga wasa, ta dinga tsalle a cikin ruwa, tana shirme a cikin yara, inda wai tana taya ɗanta wato murna. Inda wasu da suke cewa wannan abu kunya har ina, kuma wannan abin takaici har ina. Wasu da suna matukar jin takaici kuma suna matukar jin haushi idan aka ce wannan bahaushiya ce, domin me bahaushiya ba a santa da wannan tambadanci ba, kuma bahaushiya an fi sananta da kunya da kara har da kawaici, amma ita wannan ko kaɗan duk da cewa bata san da cewa tana barwa wato 'ya'yanta abin kunya bane. Inda wasu da sun tabbatar da cewa wannan abin kunya ne dumu-dumu, kuma abin kunya ne wanda idan 'ya'yanta suka tashi komai zai iya faruwa wato da su, domin me a yanzu abin duniya baya buya, kuma tabbas wannan abu tana haifar da wani abu ne wanda bai kamata ba. Akwai maganganu da yawa waɗanda suke ta tashi ta ɓangarorika daban-daban, domin me akwai abin kunya da wannan jaruma ta tafka, wanda a yanzu za mu gaya muku shi. Sai dai kafin nan ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke harkar comedy wanda suke so comedy dukkan su ma su suna su ma a san su a faɗin duniya. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar cewa za mu yi musu tallalluka, za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina sababbin mawaƙan da kuma wato wanda suke sha'awar za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. 'Yan kasuwa ku da kuma masu magunguna na gargajiya, ku sani cewa ku kan kuma za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin abubuwan da suke gudana a faɗin masana'antar shirya fina-finai ta ƙasa baki ɗaya.